Noma tushen arziki, ai noma yakin ci gaba. Noma tushen arziki, ai noma yakin ci gaba. Gaishe ku. Noma tushen arziki, ai noma Salamu alaikum. Wallahi tallahi kin ga sai mu tambaye shi ko? Amma wa alaikum. Ana tambaya muke yi Allah. Allah an ce akwai a nan gunguwan ne ba mu dai gane ba gaskiya. Mun dan kewaya mun sha wahala ba mu gane gidan ba. Akwai wani ana ce mai dan Ado ka kai shege. Baba Ado ka kai shege. Ito wallahi gidan shi muke dubawa tun. Fata ya muku? A wallahi mu wane mu da sata mu abokan shi ne na kawo mata na ne gidan shi. Na san farahan jamaki ne, na dauka koya muku. mu dai mun zo ziyara anya ko shine fa. To, Baba Ado fa ne dan gajeri haka, dan baki, tattana. okay. Yawwa ya gane gida. Ai da san zai gane, ai dan gari ne ai. Auro na. Da aja gana. To. Da wannan ko? Zan fi ganewa ne? Yawwa. Ai na fahimta. Kaya ji? Ya haka ma. Okay. To. Idan ka sare nan, kaga hanya nan? In ka sare ta, Na gane. kana zuwa, za ka ga wani tudu da gangare haka. Yuf, sai ka fada. Yawwa. Idan ka fada, za ka fito. In ka koma za ka yi wata kwana da ta haka. Ita ma ka sare ta. To za ka ga wani gida. Ba mai karen ba. Akwai mai kare, akwai mara kare. To ba mai karen ba. Shi ma za ka wuce shi. In ka tsallaka shi, za ka dawo ta ƙasan shi wannan gidan. Ka gane an? Malam wallahi ba zan gane ba. Wallahi ba zan gane ba gaskiya. Wannan can ko shi dan abai san can din nan bare. To ina zuwa. Ina jin ya ma wahala can. Da haka. Ka daya a haka. Ka gan ka fara titin nan? Akwai wani titi. Shi kuma haka yake. Na fahimta na gane. Ke wallahi wannan psycho ne. Kin ga Allah subhanahu mu kama tun kafin fara duka wallahi. Ka ce ba? A na ce mun gode. Ai za mu gane. Ba to ba. Can ko? Ai za mu gane ko? Mun gode fa. Wai